Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To a ɓangaren karatunmu na bugu a ina Ramli, insha Allah yana da kyau mu san cewa wa'inne ne dakilan taurari da karijai da sabitai da mugalabai. Kuɗin nan yana so a ce mu san su kuma da kamanninsu da sunayensu saboda suna da fa'ida sosai ka sani sosai ma kuwa. Saboda in ka zo hukunci dole za a buƙaci ka kawo dakilin tauraro ko kariji, da su ne ake gane cewa mutum mazaunin gari ne ko baƙo ne ko kuma a'a ya zo ne zai tafi, ka gani, ko kuma a'a ce yaushe ya zo yaushe zai tafi, duka sai da su ne ake ganewa. To yana da kyau ka san ya yanayinsu yake. Muna da guda huɗu dakilai, huɗu karijai, huɗu sabitai, huɗu mugalabai. Abin da ya kamata ka sani kenan mai karatu insha Allah. To idan muka ce mu fara ɗaukan dakilai, ‘yan ciki kenan. Me ma'anan dakilin tauraro? Shi ne ɗan ciki, wanda kaman an ce dakilin abu kaman cikin ɗaki, to abin da ke cikin ɗakin wannan shi ne dakili. Kariji shi ne wanda ya fita kenan. Kaman ka ɗau kalmar larabci kaga karaja fita ne, karij. To insha Allah wa'inda suke dakilan ‘yan ciki kenan, ‘yan cikin gida, wanda da shi ne ake gane mutum ɗan gida ne. To muna da guda huɗu. Na farko akwai rayyatul farhi, wanda tauraro ne mai kyau sa'idiya. Akwai kuma inkis, shi kuma nahisi ne. Sannan akwai nasara dakila, ita kuma tauraro ne sa'ida. Sannan muna da ƙalida, ko da yake wannan ba karatun sa'idanci ko nahisanci muke ba saboda kar a rikita mutane, nan muna karatu ne akan dakilai. To dakilan muna da rayya, inkis, ga dai sunan rayyatul farhi tana da ɗigo biyu, ɗaya, ɗaya, ɗaya. Wannan tauraron dakili ne. To ya ake gane dakilin tauraro? Saboda gudun mantuwa, ga tauraro na biyu, wannan shi ne tauraro na biyu, shi ma dakili ne. Ga tauraro na uku, wannan tauraron ma dakili ne. Na huɗu, tauraro na huɗu. To wayannan tauraron su ne dakilai. Dakilai. Su ne dakilai, ‘yan ciki kenan insha Allah. To ya ake gane dakilai? Shi ne wanda za ka ga saman su nan kaga duka ɗigo biyu ne a sama. To in ka duba ƙasa fa kaga ɗaɗɗaya ne. Sama biyu, ƙasa ɗaɗɗaya. Wannan su ne dakilai. Dukka kuma ba tauraron da za ka gan shi haka, babu shi. Ka ga wai tauraro wai a ce saman shi a rufe, ƙasa kuma a buɗe, kai babu shi. Ba zai yiwu ba. In dai ka gan shi to dakili ne. In dai har ka gan shi sama a buɗe, ai sama a rufe biyu kenan, ƙasa a buɗe ɗaya, to dakili ne insha Allah. Shi ne rayyatul farhi, inkis, nasaratul dakila, gali dakili ko ka ce alƙali. Wayannan guda huɗu su ne dakilan taurari, ‘yan ciki kenan insha Allah. Saura karijai, ‘yan waje kenan. A ringa samun biro da takarda ‘yan uwa ana rubutawa. To karijai kuma su ne ‘yan waje, waɗanda su ba na ciki ba ne, a waje suke. To insha Allah su kuma ga na farko.
wannan shine tauraro na farko, wannan kariji ne, ɗan karija ce, kariji ne ɗan waje kenan. Sannan ga na biyu, wannan ma karija ce. Ga na uku, wannan ma karija ce. Ga na huɗu, wannan taurarin guda huɗu su ne karijai. Karijai. Insha Allahu wannan su ne karijan taurari, ga su nan su ma guda huɗu. To su ma insha Allahu idan ka dube su za ka ga ƙasansu bibbiyu ne, sama kuma ɗaɗɗaya. Haka su ma ba tauraron da za ka gan shi haka, sama ƙasa a rufe, sama a buɗe. Su kuma su ne karijai, 'yan waje kenan. A riƙe wannan yana da kyau sosai. Wayannan su ne karijai, wayancan dakilai. Sannan akwai munƙalabai, akwai kuma sabitai insha Allah. A karatunmu na gaba su kuma za mu kawo su. Yana da kyau mai karatu ya san wa'innan tauraron dole, saboda akwai gurin da dole he da su ba za ka yi hukunci, dole in ba su ba zai yi ba. A kula sosai. Insha Allah. To yan uwa na wannan gida dai, to insha Allah wannan dai shine a taƙaice dai karatunmu na yau. To sura kuma karatunmu na hisabi. Insha Allah bakin zuwa kuma insha Allah za mu faro karatun daga farko da ku, saboda akwai karatun da ya bar ku. Kuma kun san WhatsApp ba abu bane mai garanti, ta yiwu a ce ma ni kaina ma ban ajiye su ba, don wani lokaci ba na saving ɗinsu. To insha Allah dai a yi ƙoƙari a riƙe wa'innan. Wassalamu alaikum.